Almost Studio. Gari ya tashi ki amsa kirana. Na ja na tabin ya musa. Wai mene soyayya ce nan ke mun ciwo nan ke mun ciwo abin ya musa. Kin gana nan ɗina ke min ciwo abin ya motsa. Amsa kira na tsuntsaye da furanni su kewaye soyayyar mu, ƙoramu bishiyoyi su girmama tarayyar mu. Ni so nake duk duniya ta san cewa babu irin mu. Ba wata nake so ke ma ba wanda kike so sai ni. Daga an cewa ina ki ba nan can wanda kike sai ni. Ni dai ta ban haɗa ki da kowace ɗaya ba abin ya motsa. Abin ne daga ƙasa-ƙasa yake taso me sama-sama. Barewa a cikin daji Allah ki ba ta kawa. To shi ɗan ruwa in ya fito a ki ba shi kawa. To a soyayyar mu ki za ki mun kulawa. To abin da na kasa ki min ki kara. Ba zan rabar ke ba alƙawari na da muke ba. Ko kin min laifi sai in ɗaukewa. Ke ki yi fushi in rashin kin tayowa. Kar wani jikanmu marasa santa mu. Abin ya musa min kin jarabar raina. Ni ke za ki kula ne so ki jinya na. Kashi na gaza tashi kamo gefe na. Kin gana nan ɗina ke min ciwo. Amsa kira na karki bari kunya ta hana mu kwanya. Zo ki ji tausayina soyayyar mu ta cikin soyayya. Kin ga sirri na nan ke min ciwo.